وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وبينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أصبحنا وأصبح الملك لله الواحد القهار. اللهم اجعل أول هذا اليوم صلاحا وأوسطه فلاحا وآخره نجاحا. نسألك كري الدنيا والآخرة. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاهدوا أوتن بير جمادى الأولى hijirar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 wanda ya zo daidai da 16 a watan 11 shekara ta 2024. Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya kaddara haduwar fuskokinmu a wannan asubahi cikin masallacin Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu wanda aka fi sani da masallacin Alhaji Ali Lauya a Balallahu Umrahu da ke nan unguwar Nasarawa karamar hukumar Gumel jihar Jigawa a tarayyar Nigeria, inda muke gabatar da karatun littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, hanyar salihai zuwa ga ubangijin talikai. A baya mun yi darasi ne na 134 da headline na rahmatullahi tahullu bil muttaqina wal mu'addina zakka, wato rahamar Allah na sauka ga masu tsoron Allah masu fitar da zakka yadda ta dace. wa qulna fi awwalid darsi, muka faɗa a farkon darasi kamar yadda ake cewa ij'al ta'ataka, ka sanya biyayyarka liman la tastagani anhu, ga wanda baka iya wadatuwa da shi, dole kana buƙatar sa, to wannan ka sanya buƙata wato da'arka gare shi. waj'al khudu'aka, ga wanda baka iya fita daga da'irar mulkin sa, duk inda ka je ka zo, duk inda kake. faman zalladhi la yahtaju ila rahmati ila rahama, to muka ce waye baya buƙatar rahama wala yuhibbuha. Rahmatu sifatun min sifatillahi ta'ala, ita rahama siffa ce daga cikin siffofin Allah ta'ala. Wa akasaruha alal alsinati zikran wa talaba, kuma ita ce akan harshe aka fi yawan ambatanta da nemanta. wa zalika li imanil mu'minina billah, saboda mu'minai sun yi imani da Allah wa muhabbatihim lahu, da san da suke wa Allah, ragabatan suna kwaɗayin abin da ke wajensa, wa rahmatan suna kaunar rahamarsa, suna tsoron azabarsa. Qala ta'ala, Allah ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yattakhizu min dunillahi andada, wanda su ba Allah suke so ba, wani Allah suke rika su mai da su kishiyoyi ga Allah. yuhibbunahum, suna son su ka hubbillah, kamar yadda ake son Allah. Sai Allah ya shaidi masu imani, sai amma walladina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani tsananta soyayyar su ga Allah ne. Za su yi abin da Allah yake so, za su bar abin da Allah baya so dan kaudar da suke wa Allah. Falizalika kullu man yattasifu bi sifatir rahma, wannan yasa duk wanda ya siffantu da siffar rahama min ibadillahi, daga cikin bayin Allah, to yuhibbuhullahu, Allah zai so shi, wa yuhibbunahu nasu, mutane ma za su so shi. Kama ƙala ta'ala an haƙƙi nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda annabi ya faɗa game da annabin rahama, kamar yadda Allah ya faɗa game da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda rahama ce da Allah ya gine ka akanta, ɗabi'arka ka zama kana sauƙaƙa ma wannan sahabbai naka, suna jin daɗin zama da kai. walau kunta fazzan, da ka zama mai gatse-gatse galizal qalbi, mai kaushin hali, lam faddu min hawlik, da sun watse sun bakka. So fa afu anhu, ka dinga yi musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu yafiya a wajen Allah, wa shawurhum fil amri, ka dinga shawara da su cikin al'amura. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, in ka yanke wani hukunci ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro a gare shi. Ila qaulil muallifi tahta al-unwan, hadda muka karanta faɗin mawallafin littafin a ƙarƙashin wannan headline nasa, cewa rahamar Allah tana sauka ga masu zakka. Yace Allah ta'ala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta game kowa da komai. Fasa aktubuha, sannu zan rubuta ta lil ladina yattaquna, ga masu tsoron Allah, wa yu'tuna zakata, suke bada zakka, wal ladina hum bi ayatina yu'minun, wanda sune wanda sun yi imani da ayoyinmu. Suratul Arafi 156. Wannan kusan shine summary din karatunmu da ya gabata.
wa nasiru qidaman bi qawli al-muallifi za mu ɗora da faɗin mawallafin littafin da jazahullahu khaira sai ce ada'uz zakati ba da zakka ɗariƙul falahi hanya ce ta rabautuwa. فدرسنا اليوم عبارة عن المطلوب المرغوب في جميع الامتحانات الدنيوية والأخروية. So darasinmu na yau yana bayyana mana abin da ake nema ake kwaɗayi a dukkanin jarabawa ta duniya ko ta lahira. Duk wanda yake jarabawa yake zana jarabawa me yake so? Nasara, rabautuwa. Sagiran kana au kabiran, wannan jarabawar karama ko babba, fa kullu man imtahina hadafuhu an-najahu wal fala. Duk wanda za a jaraba shi to manufarsa dai ta yin wannan jarabawar shine ya samu tsira ya samu rabautuwa. Wassalamatu min ar-rusubi, ya kubuta daga faduwa inda ru'yatin nata'ij wal jaza'i, lokacin da zai ga sakamakon sa. Haza bin nisbati lid-dunya, wannan fa in ka dauki abin da ya shafi rayuwar duniya. To fa kaifa bi ahammil imtihani, ya kuma mafi mahimmancin jarabawa, wa akhtaruhu, mafi hadarin jarabawa, wa huwa ma yamtahinu Allah bihi ibadahu, shine abinda Allah yake jaraba bayinsa da shi bainat tauhidi wa shirki, tsakanin a rayuwa za zama masu tauhidi ifradullahi ta'ala fi ma yakatassu bihi wa yajibu la, kadaita Allah cikin abin da shi Allah yake banta da shi, da kadaita Allah cikin abin da ya wajaba kai bawa kai ga Allah shi kadai, za su yi wannan wa shirki ko kuma shirka, wadda ita kuma musawatu gairallahi billahi fi ma huwa haqqun lillahi, shine daidaita wani Allah da Allah a cikin abin da yake haƙƙi ne na Allah. Wannan babban jarabawar ɗan adam kenan daga mahaliccinsa, shine tsakanin shirka da tauhidi wanne zai ɗauka. Wa ta'ati wal ma'asiyati, tsakanin biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala da saban Allah wanne zai ɗauka. Shukuran au kufran, godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala cikin ni'imomin da ya masa ko butulcewa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma sakamakon zai ganshi ne yau matubular sara'ir, ranar tona asirai, duk abin da kai an zo da shi. Wa ma azamu hadal imtihan, to me ya kai girman wannan jarabawa? Wallahu ta'ala ya qulu, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata, sai ce liyabluwakum, shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba ku. Asali daga mutuwa ake farawa, sai rayuwa ta zo ta bayan mutuwa, sai kuma mutuwar ta yi maganin rayuwar da ta zo a gabanta. Lokacin da kake ɗigon mani, ba daga nan ka fara ba, kana motsi akwai rai babu, gudan jini daga koma bayan kwana 40 babu rai, tsoka daga koma bayan kwana 40 babu rai, sai bayan kwana 120 120 days, wata 4, sai aka turo mala'ika sai ya hura maka rai. To kafin a hura ranka, ga a wani hali kake? Kaga a halin mutuwa kake. In sha faɗa wannan shine mutuwa, in idamul hayati qabla wujudihi wa idamihi ba'da wujudihi. Rasa rayuwa kafin a same ta da rasa ta bayan an same ta shine mutuwa. Allah suratul baqara yace kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, ya za ku yi ma Allah butulci bayan ya samar da ku daga babu, alhali kun kasance da amwatan, matattu ne ku, alhamdulillah, a cikin wato abin nan na dufa da digon mani duk matattu ne. Fa ahyakum, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tura muku rai, aka sanya mala'ika aka tura muku rai. Sun maimitukum, to sannan kuma wannan ran da aka hura bayan wata 4, ko ka samu dadewa ko ka samu jimawa, abin ajali ne, ba wanda ya san yadda aka dauko masa. Wani a cikin mahaifar ake zarewa, wani ya zo duniya ran da ya zo yi tazarci, wani ba zai shekara ba, kowa dai ya danganta da abin da Allah ya rubuta masa. Sun maimitukum, sun yuhyikum, sannan kuma a tada ku filin alkiyama, summa ilaihi turja'una, sannan zuwa ga Allah za ku koma. Faman ya'mal kuma misqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Kuma nan shine sakamakon jarabawa, inda ake so a ci jarabawar kenan. Wanda ya mara kyau ya sha mamakin yadda komai aka kiyaye masa, aka zo masa da shi. Yaquluna ma li hadha alkitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne wannan, wani irin bin kwakwafi aka yi wajen kiyayewa duk abin da na yi, ta yadda bai tsallake ɗan ƙanƙanan aiki ba, wala kabira, wanda bai tsallake ƙarami ba, dama ai zancen babba
illa ahsaha sai da ya kiyaye. Allah ta'ala ya ce wa wajadu ma amilu hadira, abinda ake gaya musu za su gani din to ya tabbata kenan. Allah ya ce wa wajadu sun samu ma amilu abinda suka aikata din hadiran an halatto da shi. Wala yazlamu rabbuka ahada, ubangijinka baya zaluntar kowa, da abinda kai shi zaka gani. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka ba ma abocin zalunci bane ga bayinsa. To haka an ada yana karkashin jarabawa, to Allah ya ce liyabluwakum, dan ya jarraba ku ya ga ayyukum ahsanu amala, wane ne yafi kyakkyawan aiki. Ubayl yake cewa aswabuhu wa akhlasuhu, waye fi yin aikin daidai, waye yafi ikhlasi zuwa ga aikin nasa. Yace kuma aiki baya zama daidai sai in ya dace da shari'a, sai in kuma yayi ko ya dace da shari'a, sai ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dacewa da shari'a ta ce ai, dacewa da koyarwar Annabi ya annabin ya koyar, dan shine dan sakon da aka turo, manzon da aka turo ka karba ka koya daga gare shi. laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Abun koyin ku yana cikin rayuwarsa, in kuma kayi koyi da shi sai da ikhlasi. Saboda ko ina bin guda uku sai ka tattara ma aikinka, sai insha Allah ka jira kawai ladanka da tafiyarka aljanna. Shari'a ta ce ayi, kayi da bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, bisa koyarwar Annabi da ikhlasi, to shikenan magana ta kare. Allah subhanahu wataala yayi mana gab da katari. Wa qala fi haqqil mu'minin, Allah ya faɗa game da mu'minai yace a hasiban nasu, a farkon suratul ankabut aya ta 2, yanzu mutane tsammani suke ayyuturaku a sake su sasakai, shine a kyale su haka nan. Ay yaqulu amanna, a basu kawai da sunan sun ce sun yi imani, amma wahum la yaftunun, la yaftanuna, ba za a jarabe su ba. Kaga Allah ma yace tsammani ne, in kana wannan tsammanin ka daina, rayuwa jarabawa ce kawai, a bar su ba za a jarabe su ba zai yiwu ba. Wa qala aidan, Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a sura ta 2 Baqara, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i. Allah ya rantsuwa, ya zo da nurin tawkid. Mun sha faɗa Allah kar ya rantse maka, wa man asdaqu min Allahi hadisa, wa ya fi Allah gaskiyar magana. To wala nabluwannakum, ce wallahi za mu jarabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi wal-ju'i, na daga wato tsoro da yunwa, wa naqasun min al-amwali, da tauyewar dukiya, ayi ta asara, wal anfusi, har ma da rawuka. To duk wannan nau'o'in jarabawa ne, amma sai Allah ta'ala ya ce was samarat, da kuma 'ya'yan itatuwa ma a rasa. Wa bashiris sabirina, to ayo masu hakuri bishara, tunda abin jarabawa ne. Yawwa, kuma ka'idar jarabawa akwai abin da yafi karfinka. Duk abin da yafi karfinka kawai ai suka karbe shi, musamman kuma daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. A tsarin rayuwar Bahaushe ma sai ce a faɗan da yafi karfinka kamar da shi wasa. Ka fa ko kana da gaskiya, domin yanzu shine mafita kawai, kamar da shi wasa. To ina kuma abin da kaddara ne daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Suka ce idza ja'a ma la budda minhu fa marhaban bi, wai duk abin da ba makawa ya zo sai ya zo, to kaga imara ba da shi kawai, kar ka tarki wata rigima ba za ta kai ka ba, fa marhaban bi kawai. Bahaushe ce kaddara ta riga yi fata. To ayo masu hakuri bishara, allazina idza asabatuhum musibatun, sune wanda idan wata musiba a rayuwa ta same su, qalu sai su ce inna lillahi, mu gaba ɗaya mu dama na Allah ne, wa inna, kuma haka dai mu din ilaihi raji'una, zuwa gare shi zamu koma. Wannan masu hakuri kenan, wannan shi ake cewa istirja'i. Lokacin da musiba tana samun ka sai kai istirja'i. Hadisi annabi ya ce duk wanda musiba ta same shi yayi istirja'i, yace Allahumma ajirni fi masibati wa akhlif li khairan minha. Allah ka tseratar da ni daga wannan musiba da ta sama, ka canja min da abin da ya fi ta alkhairi. Annabi ya ce Allah zai canja masa. Lokacin da Abu Salama ya ji wannan hadisin, suna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dawo gida da farin ciki, har matarsa ta gane yana cikin nishadi. Kai matarka tana ganewa damuwarka da farin cikinka, ko ba ta da wannan fahimtar ita, ba ta san ma me ya kamata ta gane ba. Don haka ita ce me yake faruwa ne, yace ai abin da ya faranta masa, ya je gaban Annabi sallama ne, ya ce duk wanda musiba ta same shi yayi istirja'i, yace Allahumma ajirni fi masibati wa akhlimni khairan minha.
Allah tabaraka ta'ala zai canja masa. Wannan da ya gaya mata ita ma karaf sai ta sa a kunnanta sai ta riƙe. Ana nan sai babban musiba ta same ta. Ka san babban musiba take samun mace shine mijinta ya rasu. Shi da ya kawo mata labarin sai ya faɗi ya rasu. Yana rasuwa sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akhlifni khairan minha. Yanzu ta yi addu'a ta yi abin da aka ce. Sai kuma take tunanin to ta ina Allah wace sakayya zai mata mijinta ne dan ya rasu yanzu. Da kanta take ba da labari kamar da Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa. Ta ce wata rana ta gama ta kaba tana je mai fata a tsakar gida kawai sai ta ji sallamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce nan da nan ta yi sauri ta wanke hannunta ta yi masa shimfiɗa sannan ta ba ta ce ya shigo. Ta ce ya shigo suna gaisa a ƙarshe sai ya nemi aurenta. Ta ce wacce ni in ce ba kai ba. Ce amma ina da matsaloli guda uku. Ta ce na ɗaya da kake gani na ba yarinya ba ce. Na biyu ina da yara. Na uku ina da kishi. Annabi ya ce ki ce min ke babba ce ba ana musulki ne ma ai ba yaro ba ne. Sannan ki gaya min kina da iyali ki iyali. Annabi sallama da daular musulunci ma ta kafu. Ta duk wanda ya mutu ya bar gado a rabawa iyalansa, wanda ya mutu ya bar bashi ya zo mu biya masa. Da kuma a zancen ke ƴaƴan matarsa. Ya ce iyalinki iyali. Yanzu me ya rage mata? Sai ya ce kishi kuma za mu gaya wa Allah. Sai da aka waye gari tana ba Aisha kwananta. Kaga ai an gama. Ƙarshen kishi dai kenan. To kaga shine Allah ya ce to bashir sabirin. Ayo masu hakuri bishara wanda suke istirja'i suke mai da al'amuransu zuwa ga Allah. Ula'ika alaihim, to irin waɗannan suna da salawatun darajoji min rabbihim daga wajen Ubangijinsu wa ula'ika irin waɗannan masu tsayuwa akan wannan tsarin humul muhtaduna wanda ba sa jayayya da kaddara in ta zo kawai bi suke. To su ne shiryayyu. Sun yi abubuwa sun samu abubuwa guda biyu. Na farko sun miƙa wuya ga kaddara. Na biyu kuma sun yi abin da aka nemi su yi kawai yin sakamako za su jira a wajen Allah. Amma ka ƙi yadda a karan farko ka zo ka yadda dole. Bahaushe ya ce tilas ba haƙuri ba. Aku iya tunawa matar da ɗanta ya rasu. Ta je ta sa kabarin a gaba take kuka bayan an rufe yaron ta ki tashi. Annabi ya zo wuce ya ganta. Ya ce ya amatalla isbiri wa hatasibi. Ya ce ya ke baiwar Allah ki haƙurin ɗan da ba zai dawo ba ki nemi ladan rashinsa a wajen Allah kawai shine mafitarki. Ba ta san wa yake mata magana ba ita. Kawai ta ɗaga kai ta ce masa ilaika anni innaka lam tusib bi masibati. Ta gwaba masa. Ta ce tafi ka ban guri don musibar da ta samu ba kai ta samu ba. Na faɗa fa ba ta san waye ba. In ta san waye ta gaya masa haka ai za ta tsinci kanta a wani dajin kuma. Ta ce wa annabi ilaika anni. Kawai da illa iyaka suna da wannan ɗabi'ar amma suke sassautawa. Yanzu wanda ya zo ai kulawa ya bawa. Wanda kowa na wucewa shi ya kula ka ai ya kamata kai tunanin me kaunar ka ne. Amma kawai ta ce tafi ka bani. Annabi sallallahu alaihi wasallam saburin liman adara ukul liman jafa. Mai haƙurin wanda ya cutar da shi mai tausayin wanda ya masa jafa'i. Ta yi jafa'in ta ya wuce batta. Sai ta gama kukan kuma tilas ɗin ba haƙuri ba ta fita ba za ta kwana a gabarin ba. Ta koma. Kuma sai suna ba da labari wani mutum mai kama kaza ma ya zo. Annabi sananne ne tana ba da labarin aka ce ke da kyarku idan ba manzo Allah ke gwaba wannan maganar ba. Hankali kuma ya tashi ta na yi haƙuri. Annabi ya ce a kin zo dai amma asabar inda sadamatul ula. Haƙuri yana da lokacin abin yana samun ka sai ka yi istirja'i sai ka maida wa Allah tabaraka wa ta'ala al'amarinsa to shine zaka samu ladan haƙuri. Allah ya samu cikin masu haƙuri. Shi kuma ladan haƙuri mun ji ba a awo inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Abin sani ana tila masu haƙuri ladan su babu kididdiga. Wa fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito an Abdurrahman bin Abi Umrata an Aba Hurairata daga Abdurrahman bin Sakharin yace haddasanahu annahu sami'a nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu labari cewa ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa haddasani Muhammad haddasana Abdullahi bin
بن رجاء أخبرنا حمام عن إسحاق بن عبد الله قال أخبرني عبد الرحمن بن أبي حمزة أن أبا هريرة رضي الله عنه حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا جماعة الله أنا تشوى إن ثلاثة في بني إسرائيل حقيقة وسنو إن متاني أكو وسنو متاني أكو أسم بني إسرائيل أبرسوا wato da kuturu wa aqra da mai kora wa a'ama da makahu bada lillahi azza wa jalla an yabtaliyahu Allah ta'ala ya jarabe su wa'annan uku da Allah ya tashi jaraba su suna da rayuwa fa ba'asa ilaihim malakan sai ya aika musu mala'ika fa atal abarasa sai wato mala'ika ya je wannan kuturu fa kala yace ayyi shay'in ahabbu ilaika kai yanzu a matsayinka na kuturu mara yatsu me ka fi so a duniya kala yace launin hasan fatan nan ta yanzu ta dawo ta zama kyakkyawa wa jildun hasan kala ta zama mai kyau fata ta zama mai kyau kadi kazaraniyan nasu mutane kyamata suke kala fa masahahu sai wannan mala'ikan ya shafe shi fa zahaba anhu fa udiya sai wato wannan ciwon nasa ya kauce sai aka bashi launin hasan fatarsa ta dawo launinsa ya dawo wa jildan hasan faƙala sannan kuma za a yi masa adashen gata lokacin da mutum baya da lafiya dukiyar da yake ji da ita komin yawanta zai ba da ita don ya samu lafiya na sama da na yan uwansa duk dan me dan a samu lafiya amma kuma daga ya samu lafiya to sai a koma kuma abin da lafiya za ta ci dukiyar ake nema to haka yanzu shi ya samu lafiya sai kuma aka yi masa adashen gata sai aka ce ayyul mali ahabbu ilaika a cikin nau'o'in dabbobi dukiya ta dabbobi bai kafi so kala sai ce al-ibul raqumi kaga ai ya kure dabbobi dai na gida aw qala al-baqar ko yace saniya huwa shakkun fi zalika innal abrasa wal aqra'a qala ahaduhuma al-ibul wa qala al-akaru al-baqar fa udiya naqatan sai aka bashi taguwa ta matar raƙumi kenan ushra'a faƙala ƙala yubarik laka Allah ya sanya maka albarka a cikin tafiha idan an gama da shi wa atal aqra sai aka tafi wajen mai kora faƙala ayi shay'in ahabbu ilaika mala'ikan yace me ka fi so ƙala sha'arun hasan gashi na ya zama kyakkyawa wa yazhabu anni haza kadi kazaraniyan nasu mutane suna kyamata ƙala fa masahu shi ma mai kora sai ya shafe shi fa zahaba wannan korar ta tafi ya sha'aran hasanan aka bashi kyakkyawan gashi ƙala fa ayyul mal ahabbu ilayka wace dukiya ka fi so ƙala yace baqaru saniya ƙala fa adahu baqaratan aka bashi saniya hamilan mai ciki wa ƙala yace yubarak laka fiha Allah ya maka albarka a cikinta wa atal a'ama sai ya tafi wajen makawo faƙala ya ce masa ayyu shay'in ahabbu ilaika kai kuma me ka fi so ƙala ya ce ya ruddu Allahu ilayya basari Allah ya dawo min da idona fa ubsir bihin nasa ni ma in ke ganin mutane ƙala fa masahahu faradda Allahu ilayhi basarahu sai Allah ya dawo masa da ganinsa ƙala fa ayyul mal ahabbu ilaika to a dukiya ko me ka fi so ƙala ya ce ganamun a bashi nau'in tunkiyoyi da awaki su ne gana fa ɗahu shatan sai aka bashi akuya walidan fa untija hazanin wa walid haza fa kana li haza wadin min al-ibli to duk waɗannan da aka basu sai waɗannan abubuwan da aka basu suka sabar da natija ma'ana suka yi ta haihuwa kenan nan da nan suka wancan ya zama yana da wadin yana da garke na shanu wali haza wadin min al-baqari wancan yana da garke na wato abin nan wannan yana da na raƙuma wannan yana da na shanu wali haza wadin min al-ganami wannan yana da garken wato ƙananan dabbobi wato awaki da tumaki kar ku manta sha aka yi Allah ya nufin ya jaraba su ko yawwa yanzu farawa aka yi ko kuma karatun ake sai dai jaraba za ta biyo baya kenan summa innahu atal abrasa to sannan sai wannan mala'ikan ya koma ma wancan kuturu
fi suratihi, amma da zai je wajen sai ya ɗauko surar kuturin ta da shi, sai ya zama kuturu mala'ika. Su mala'iku suna iya yin kowane irin wato launi. Asalin halittar su da haske kuma fuka-fukai ne da su, amma suna iya ɗaukan halittar kowa. Tunda in ba za ku iya manta hadisi na biyu da sayyidina Umar yake cewa baina ma halin julusin inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ta yi wata rana muna zaune da manzo Allah, ce idza tala alaina min rajulun, kaga sai ce wani mutum ya bullo mana, shadidu bayadu siyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi asar safari, ba a ga alamun tafiya a jikinsa ba, kuma wala ya arfuhu minna ahadin, ba wanda ya san shi a cikin mu. Har ya zauna gaban annabi ya jingina gwiwoyinsa da na annabi, yau annabi tambayoyi. Kun ga inda nake so shahidin a ƙarshe, tunda an ce ba a san shi ba alamar tafiya, da ya gama tambayoyinsa guda 5, ya yi tambaya akan musulunci, ya yi tambaya akan imani, ya yi tambaya akan ihsani, ya yi tambaya akan alkiyama, ya yi tambaya akan alamar alkiyama. To a ƙarshe sai kawai ya ɓace, yadda ya zo ba su yi aure ba, sai ya ɓace, an rasa daga ina ya yi. A wata ruwayar ma annabi ya ce rudduhu ilayya, ku dawo min da shi, irji'uhu, wasu gabas wasu yamma, an rasa ina yake, yadda ya zo ba a san inda ya bullo ba, ya ɓace. Sai da aka zauna aka nutsu, sai annabi hadisin muslim sai ce ya Umar, atadari man sa'il, ka san me tambayan nan kuwa? Sai na Umar ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa ne suka sani. Kaga me annabi ya bayyana a ƙarshe, fa innahu jibril. To in kuna ji ina cewa jibril to fa innahu jibril, mala'ika jibril. Me ya kashi? Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku addinin. Wannan kina maka muhimmancin ilimi a addini. Min fauki sab'is samawati aka taso mala'ika, atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne ya sanar da ku tambayoyin da yake ba dan kansa yake ba, dan ku yake. Kaga nan ya zo a siffar dan adam ko. Akwai wani sahabi dahiyatul kalbi, sau da yawa jibril yakan zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da siffar dahiyatul kalbi. Su sahabbai sai su dauka dahiyatul kalbi ne yake gana da annabi, shi ƙwararre yana gonarsa ko kasuwarsa, ba shi bane. To su mala'iku suna daukan kowace irin siffa. To anan sai ya dauki siffar wannan wato kuturu, ya zo a siffarsa wa hay'atihi, da kamanninsa. Faƙala ya ce rajulun miskinun, ya ce a wannan tsohon kuturin, sabon kuturu ke da yake magana da tsohon kuturu, rajulun miskinun, mutum ne wanda yake cikin halin kakana kayi, miskini, taqadda'at fil hibal fi safari, dan tafarki ne, hanya ta yanke mun, guzuri ya yanke mun, bihil jibalu fi safari, fala balagal yawma, bani da guzuri illa billah, kawai sai dai dogara ga Allah, summa bika, sannan kai da nazo neman taimako, in Allah ya kaddara ta hanyarka. As'aluka billazi a'daka launan hasanan, ina haɗa ka da wanda ya baka wannan kyakkyawan launi, wa jildan hasan, ya canja maka fata ta yi kyau, wal mala, ya baka dukiya. Kaga ya haɗa shi da abu uku da ya san shi ya masa, shine ya zama sanadi. Ba'iran, ka bani raƙumi guda ɗaya, ataballagu alaihi bihi, in yi guzuri da shi fi safari, a cikin tafiyata. Faƙala lahu, sai wannan tsohon kuturu ya ce masa innal huquqa kasiratu, ka kuma zo lokacin da al'amura sun mana yawa, akwai wato buƙatu da yawa a kaina. Faƙala lahu ka anni a'rifuka, sai mala'ika ya ce kamar na san ka fa. Alam takun abarasan, kai baka zama kai ma kuturu ne da ba? Ya qazarukan nasu, mutane suna kyamarka, fakiran baka da komai, ba dakan lahu, sai Allah subhanahu wata'ala ya baka, ya azurta ka. Faƙala sai ya ce laƙadi uristu likabirin kabiran, ya ce baka san ni ba ni bane, ni wannan dukiyar na gaje ta kaka da kakanni. Shi ma ɗan alasawa ne. Kabiran an kabir. Faƙala, sai mala'ikan ne ya ce masa in kunta kaziban, in ƙarya kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, to Allah ya maida kai halin da ka fara na farko. Ya gama da shi. Wa atal aqra, sai je wajen mai kora fi suratihi, shi ma ya je masa a matsayin mutum mai kora, wa hay'atihi, da yadda wannan mai korar yake kafin a zo a yi masa gata. Fa qala lahu mislu ma qala li hazal fard, sai ya gaya masa irin abin da ya gaya wancan wato makahu a kuturu. Faradda alaihi mislu ma radda alaihi haza, shi ma sai masa raddi irin yadda makahu, irin yadda kuturu ya masa, shi ma mai korar bata canja zane ba. Faƙala, sai mala'ika ya ce to in kunta kaziban, kai ma in ƙarya kake, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, Allah ya mai da kai halin da kake ciki.
wa atal a'ama sai zuwa wato makaho fi suratihi ya zo masa ba ido. Faƙala rajulun miskinun, ya ce masa mutum ne miskini, wa ibn sabilun ɗan tafarki, wa taqadda'at bi ibalun fi safari, guzuri ya yanke mun a tafiyata. Fala balaga al yawma, ba guzuri illa billah summa bika, na dogara da Allah sannan na biyo ta wajenka. As'aluka billazi radda alayka basaraka, ina haɗa ka da wanda ya dawo maka da wato idanunka shatan kaman akuya ɗaya, ataballagu biha, in zama in yi guzuri da tafi safari a hanyata. Faƙala qad kuntu a'ama, ya ce haƙiƙa ni makaho ne. Faraddallahu basari, Allah ya dawo min da idona. Wa faqiran, kuma da ba ni da komai. Faqad aganani, Allah subhanahu wata'ala ya wadata ni. Fa khuz, ka ɗauki mashi ita ma duk abin da kake so, ba wato akuya ɗaya ba. Fa wallahi la ajhaduka al-yawma bi shay'in, ba abin da zai yi jayayya da kai a matsayin da na ganka dan na zauna a matsayin, dan in bai ka ɗauka ba ka da matsala. Akan saboda haka da wani abu akan tahu lillahi, dan abu da ka ɗauka a cikin dukiyata dan Allah. Faƙala, sai shi wannan wato makahon da ya zo masa, ko mala'ikan da ya zo masa a siffar makaho, ya ce amsik malaka, ka riƙe dukiyarka. Fa inna mabtulitum, haƙiƙa an jarrabe ku. Faqad radiyallahu anka, kuma kai Allah ya yarda da kai. Wa saqita ala sahibayka, ya yi fushi da 'yan uwanka guda biyu. A gani ko yasa kake taka tsantsan da rayuwa. Kawai in zaka faɗi gaskiya, komai ta ja maka tagiya, kawai shine magana. Kar ka yadda da kowace irin ƙarya, dan baka san inda zaka yi ta ba. Fa mahama yakunu al-amr, sai nake cewa to duk yadda al'amari ya kai, fala takadu tajid najahan, ba yadda za a yi ka samu wani na tsira wa falahan da rabautuwa illa ba'dal khawfi min hali. Kawai in kaji an ce ya tsira, to da kafin ya tsira din akwai yana cikin wani halin da ake cikin tsoro. Ya za a tsira ko ba za a tsira ba? Kana ji a ce an yi nasara, to da ana cikin halin tsoron rashin nasarar kenan. To da ka fala takadu tajid najahan wa falahan illa ba'dal khawfi min halin, sai jin tsoron wani hali da ake ciki. To fa mahama fa mimma yusabbibul fala, yana daga cikin abin da yake jawo rabautuwa. Yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da dukiya ba ta da amfani, ‘ya'ya in kai ka haifi cikin birnin ku ba su da amfani. Yana daga cikin musabbabin samun rabautuwa ga masu dukiya, ada'uz zakati, shine ba da zakka. Wufiqan lima shara'ahu Allah, daidai da abin da Allah ya shar'anta, amma ma'al ikhlasi, tare da ikhlasi. Liza qala al-mu'allifu hahuna, wannan yasa mawallafin ya faɗa a daidai wannan gabar, yace ada'uz zakati, ba da zakka, dariqul falahi, hanya ce ta rabautuwa. To malamin yau da ayoyi 11 ya bude na farkon surar mu'minai, sai ce qad aflahal mu'minun, Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mu'minai sun rabauta, wanda suka yi imani da Allah. Imani yana tattaro wasu abubuwa, rukunansa dai guda 6 dai mun sani. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wani abubuwan guda 6 su ne duk wanda ya haɗa su ya haɗa imani, ya haɗa rukunin imani. Na farko shine yadda da Allah, yana da sasanni guda 4. Shine ka yadda da samuwarsa, akwai shi, ai ba za ka yi imani da babu ba. Shine abu na farko daga cikin abin da zai baka yaddarka da Allah. Na biyu, ka yadda da rububiyarsa, shine mai kowa da kowa, da suna da sifofin da ba mai suna ba mai sifa irin nashi. In shine ar-razzaqu, to sai dai Abdur Razzaqi, bawan mai azurtawa. Ba wani mai azurtawa bane sifofinsa. Wato ilimin zuciyarku, iliminsa ba irin na ɗan adam bane, jinsa ba irin na ɗan adam bane, dan yana jin dabiban namli, tafiyar tururuwa akan falalan dutse a cikin duhun dare. Kai ko in tana jikin rigar ka ma, in ba fata ka taɓa baka san da ita ba. To kaga jinsa ba irin naka bane. To ka yadda shike da suna da sifofin da ba mai suna ba mai sifofi irin nasa. Wayannan ukun su ake cewa aka samu tauhidi: rububiyya, uluhiyya, al-asma'i was sifat. Sune wanda Allah ya haɗe maka su a suratu Maryam.
yace rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, kaga rububiyya kenan, mai mallakar sammai da kasai da abin da ke tsakanin su. Sai biyo da uluhiyya yace fa abudhu, ka bauta masa, uluhiyya kenan. Wasdabir li ibadatihi, kai hakurin bautarsa. Sai rufe da sunansa da sufofinsa yace hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba jin takwaransa mai suna irin nasa? Babu. So wannan shine imani da Allah, to qad aflahal mu'minun. Hakika masu irin wannan imanin sun rabauta. Wa fi adwa'il bayan, ya zo a cikin alwa'il bayan na shinkidi kenan, yace fazu wa zafaru, sun rabauta, sun yi nasara bi khairid dunya wal akhirah, da alkhairin duniya da lahira. Yace wa falahul mu'minina, shin nasarar mu'minai mazakurun, an ambata zikiran kasiran, ambato da yawa, wurare da yawa, fil qur'ani, a cikin alqur'ani, ka qaulihi, kamar inda Allah yake cewa bashiril mu'minin, aiwa masu imani bishara bi anna lahum min Allahi fadlan kabira, suna da falala babba a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Suratul ahzab aya ta 47. Abdurrahman Sa'idi yake cewa al-mu'minuna al-muttaquna, mu'minai masu tsoron Allah, alladhina jama'u bayanin imani da aiki na kwarai, wa tarkil ma'asi, da barin saban Allah. Wa'annan masu imani lahumul bushra fil hayatid dunya, suke da bishara a rayuwar duniya. Bi kulli thawabin, da dukkanin wani lada, dunyawi wal ukhrawi, dukkanin wani sakamako na duniya da lahira. Rattaba alal imani wat taqwa, ya jeru akan imani da tsoron Allah. Wa fil ukhra, a ranar lahira kuma bin na'imul muqim, suna da wato duk wani sakamako na duniya wanda yake jeruwa akan imani, sakamakon imani da tsoron Allah. A lahira bin na'imul muqim, suna da ni'ima tabbatacciya. Wa zalika kulluhu yastalzimu, wannan duk yana ladabta zikir tafsilil madhkur, shine wato rarrabe maka abin da aka ambata na wato falalar da suke da ita, min tafasil a'mali wa kisalit taqwa wa anwa'is thawabi, da nau'o'in alada. Allazina hum, to su wannan mu'mina suke nasara, su ne wanda fi salatihim, game da sallar su, khashi'una, suna da khushu'i, shine in sun tsaya sun san gaban wa suke. Yasa kana tsayawa kabbarar harma, abin da kake cewa Allahu akbar, Allah shine mafi girma, ma'ana duk wani mai girma kuma yanzu an gama, an zo ƙarshe. Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Yasa mai risala ya ce musalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'ahhaba lidhalika, mai sallah yana gana da ubangijinsa, to wajibi yayi shiri na musamman domin gana da Allah tabaraka wa ta'ala. To shine khushu'i, da abin da zai baka nutsuwa a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Ita sallah, in ka ɗauke kalmar shahada, ita itiqadi ce, to duk a aiki babu kamar ta a faɗin musulunci. Duk aikin da ka aikata in ba sallah, to aikin ma babu shi. Annabi ya ce bambancin da ke tsakaninmu da ku sallah, da za ku barta da kun kai kwatsi, da kun kafirta kenan. Saboda ita ce imaduddini, kamar yadda ce as-salatu imaduddini, ginshikin addini. Yace man aqama ha faqad aqama ad-din, wanda ya tsaye da sallah tabbas hakika ya tsaye da addini. Wa man tarakaha, wanda ya bar ta faqad taraka ad-dini, ya bar addini. Yazo a cikin tafsir Tabarani yace ai mutawadi'ina, khashi'una dinnan mutawadi'ina, khaifuna, suna masu tsoro, suna masu kankan da kai. Wa yuqalu sakinuna, ana cewa suna masu nutsuwa bil qalbi wal jawari, da zuciyarsu da gabbansu. Fala yaltafituna yaminan wala shimalan, a sallah ba sa waiwaye hagu ko dama. Wa fi musannaf ibn abi shayba Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya ga rajulan, wani mutum, wa huwa ya abasu bi lahiyatihi, yana wasa da gemun sa fi salati, a sallah. Fa qala, sai ya ce law kasha qalbu hadha la kasha'at jawarihu, da zuciyar wannan ta samu kushu'i, to da gabansa ma sun samu kushu'i. Kenan wannan alamar wasan da yake a sallah, yana nuna zuciyarsa bata samu wato nutsuwa da kushu'i ba. Haka Sa'id ibn Musayyib ya ce. Wa haqiqatul khushu'i huwa jam'ul himma, shine dukka hada himmarka littadabbur, ko kuma tadabburi na af'ali, ayyukan da ake a cikin sallah, wal azkar, da kuma wasu addu'o'i, zikirai da ake a cikin sallah. To shine khushu'i.
sai ce walladina hum anil lagawi muqridun, su dai masu imani su ne wanda dangane da abin da yake lagawo, an ce lagawo shine abin da ba shi da fa'idar duniya, ba shi da amfani lahira, wannan shi ake cewa lagawo. To mai imani baya bata lokacinsa, saboda innal insana lafi kusri, dan adam yana cikin hasara, hasaran nan kuma ta lokaci ce. In kaga bai yi hasarar lokacinsa ba, to illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai wanda suka yi imani da lokacinsu, suka yi aiki na kwarai a lokacinsu. To kaga kuma abin da ba fa'idar duniya, ba amfanin lahira, to kaga wannan shine lagawo, bata lokaci ne. To ba a so su muminai anil lagawi mu'ridun, suna bijirewa ba sa yi. Yace wallazina hum lizzakati fa'iluna, su ne wanda game da zakka suna yin ta yadda ya kamata, yadda shari'a ta nema, lokacin da shari'a ta ce, abin da shari'a ta ce, wanda shari'a ta ce a bamawa, fa'iluna, duk sun kiyaye da wannan. Wallazina hum li furujihim hafizun, su ne wanda suke kiyayewa farjinsu, ma'ana kenan ba sa zina. Zina shine ka ji daɗi da matar da ba taka ba, ba baiwarka ba, tunda kankanan jin daɗi har babba. Tana da illoli masu yawa. Wani malami ya ce tana da uku a duniya, tana da uku a lahira. A lahira, fishin Ubangiji, mummunan hisabi, shiga wuta. Ba sa zina, illa ala azwaji, in kaga sun ji daɗi, illa ala azwaji. Abin zina, mu kirga mu ga nawa ne, illa ala azwaji ma malakat aymanu, sai kuma bayinsu. To in akan wa'innan ne, to su ba mazinata ba ne, kawai an yarda da azwajihim ma malakat aymanuhum, bayi kenan. To ina mutu'a, kaga bata ciki according to wannan aya, kuma ta maimaita a can ma suratul ma'arij, haka Allah ya faɗa. To kaga wannan auren mutu'a sai gane kawai wani abu ne na daban, wanda baya cikin tsarin addini. Amma malakat aymanuhum fa innahu, to su muminan da suka zama haka, kawai daga matansu sai bayinsu, gairu malumina, ba ababen zargi ba ne. Kenan mafahumul mukhalafa, duk wanda ya tsallake wannan, ba matarsa ba baiwarsa ba, shi ne shi abin zargi ne. Allah ya kiyaye. Sai ce fa maniftaga wara azalika, duk wanda ya nemi koma bayan waɗannan, ba matarsa ba baiwarsa ba, kuma kaga yanzu ma babu bayi, kawai maganar mata ake. Fa ulaika humul aduna, don kana neman yan ta'adda, yan ƙetare iyaka, wanda ya tsallake matarsa ko ya tsallake baiwarsa, duk inda ya kai kuma ya kai ga ƙetare iyaka. Wallazina hum li amanatihim, su dai masu imani su ne dangane da amanoninsu da alƙawarorinsu, ra'una, suna kiyayewa. Kana kiyaye alƙawari, kana kiyaye amana, ko kai ɗan cin amana ne, ko kullum zaman kwamitin ɗinku a ci amana. Wannan sai ma'aikata, Allah ya kiyaye, illa man rahima rabbuka. Kawai dama inda aka kai shi ma, ina ne ya fi samun cin amanar, shi za a wa murna, ya samu kyakkyawan wuri. Wurin cin amana ne ba, amma ya samu kyakkyawan wuri. Annabi ya ce addil amanata, ka mai da amana ga wanda ya amince maka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ka ji musulunci ko? In an amince maka, ka kiyaye amana. Kai in wani ya ha'ince ka, ba a gyara barna da barna a musulunci. Wala takum man khanaka, kar ka, to ya ha'ince ka ma, ka ha'ince shi, yanzu waye ci riba? Shedan duk ya batar da ku. Bari kuma kawai haka nan, kai ne zaka kirkiro cin amana, wanda za ku ta fulani ya za a samu kuɗi, gaskiya fa ya za a yi, sai a kirkiro wata LPO ta ƙarya, sai a je a rubuta ta. Shikenan, kuma wasu kuɗaɗen da za a yi wa talakawa amfani, masu amfani daga can za a je a karkatar da su, a rubuta aikin, amma wani abu ya taso emergency, akan rayuwarsu kawai emergency, suka rusa ta al'umma da abin da zai amfani al'umma. So addul amanata liman itamanaka, ka mai da amana ga wanda ya amince maka, wala takum man khanaka. Qur'ani yace inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku da kuma da amanoni zuwa ga masu su, wanda suka amince muku. Wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl, in za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bi, madalla da abin da Allah yake muku gargadi da shi. Inna Allaha kana sami'an basira, suratul nisa'i. So li amanatihim wa adihim ra'un, walladhina hum ala salawatihim yuhafizun,
sallah kenan muhimmancinta an buɗe da ita an dawo an maimaita ta su ne dai wasalatul wusta ku kiyaye akan sallah da sallar tsakiya sallar la'asar wa qumu lillahi qanitun ku tsaya ma Allah kuna masu dawamur da'a to ula'ika waɗanda suka siffantu da wa'innan siffofi humul warisuna su ne cikakkun magada su malamai suka ce kowane mutum an masa gida a wuta an masa gida a aljanna kowane mutum yana da gida a wuta yana da gida a aljanna wanda ya tafi aljanna ya bar gidansa na ina kenan to yan wuta ya kara musu gado wanda ya tafi aljanna ya bar gidansa na wuta wanda ya tafi wuta fa ya bar gidansa na ina ya kara yan aljanna gado ulaika humul warisuna to su yan aljanna su ne cikakkun magada saboda me allazina yarsuna alfirdausa hum fiha khalidun sai za su gaji aljannar firdausi kololuwa kenan annabi ya ce in za ka yi aikin neman aljanna yi aikin da zai kai ka firdausi ita ce wasaɗul janna tsakiyar aljanna alkhairan da suke zuwa sauran aljannatai daga firdausi suke tahowa in ka je firdausi ka je cibiyar ka je mabubbugar ka je gindin maganin annabi ya ce daga firdausi sai wasila aka ce me wasila ce manzilatin fil janna la tambagi illa li abdin min ibadillahi wa arju an akuna ana huwa yace kuma matsayin wani na wasila baya dacewa sai ga wani bawa ɗaya tak cikin bayin Allah to daraja kuma ta mutum ɗaya ai wannan kowa ya san a wajen Allah ta annabi ce amma wanda ya san Allah baya wasa da Allah bai ce ni ne ba sai ce wa arju an akuna ana huwa fata nake buri nake in zama ni ne wannan bawa mai wannan daraja yace ma idza sami itimul muazzina fa qulu mithla ma yaqulu idan kuka ji mai kiran sallah kuke faɗin irin abin da yake faɗa ma'ana yake faɗa kuna maimaitawa idan aka je ƙarshe ku mun salati ku dai roƙa mun wannan wasila sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'awati tammati wa salatul qa'imati sai ka ce mai ati muhammadanil roƙa masa bayan kiran sallah zai shiga cetonsa in ya mutu da imani yasa muke ta faɗa ga hanyar ceto mai sitamfin mai garanti daga shehun da idan aka fara kiran sallah ce ku yi shiru ana kiran sallah ai ku yi shiru ku bi mai kiran sallah ne in kana so ka shiga ceton annabi bayan ka masa salati ka roƙa masa wasila Allah ya datar da mu saboda haka allazina yarsuna al-firdaus hum fiha khalidun in sun shiga cikin firdausi suna madawwama Abdurrahman Sa'idi yake cewa haza tanwi'un min Allah bi zikri ibadihi al-mu'minin Allah ya ambaci bayansa mu'minai wa zakara falahahum ya ambaci rabautarsu wa sa'adatahum da cin nasararsu wa bi ayyi shay'in wasalu ila zalika ya gaya maka abin da ya kai su ga samun nasara wa fi dimni zalika a cikin wannan alhasu alattisafi bi sifati yana akwai zaburarwa a bisa ka siffantu da siffofin wannan na mu'minai wa targibi fiha da kwadaitarwa game da wannan siffofi na mu'minai falli yazin al-abdu nafsahu to sai bawa ya auna kansa wa ghayrahu ala hadhihi al-ayati a bisa wannan ayoyi ya arifu bi zalika ma ma'ahu to in ya auna kansa zai san me yake tare da shi wa ma a gairihi min al-imani me yake tare da waninsa na imani ziyadatan wa naqasan karuwar imani ko rubuwar imani auna kanka da ayoyin nan guda 11 kasaratan wa qillatan yawan imani ko karancin imani warawat dabarani ya ruwaito fil majma'il kabir an ibn Jurayj daga ibn Jurayj an ata'in an ibn Abbas qala yace qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam manzo Allah yace lamma khalaqallahu jannata adan khalaqa fiha ma la aynur ra'at lokacin da Allah ya halicci aljanna sai ya halicce abinda ido bai taba gani ba a cikin ta wala uzunin sami'at abinda kunne bai taba ji ba a aljanna wala kadara ala qalbi basharin abinda tunanin dan adam bai taba darso shi ba a aljanna sun maƙala lahasanin sai Allah ya ce wa aljanna takallami imagana faƙalat sai ta ce qad aflahal mu'minun ita aljanna da kanta ta ce qad aflahal mu'minun haƙiƙa mu'minai sun rabauta waza da fi tafsirihi dabarani ya ƙara a cikin tafsirin dabarani faƙalat ta ce qad aflahal mu'minun salasan hassa uku sun maƙalar sannan ta ce ana haramun ala kulli bakhilin wa mura'i ta ce kuma ni haramun ce akan kowane marowaci da kowane mai riya in kai riya dama ka rusa aikin da zai kai ka to ta ce ana haramun ala kulli bakilin wa mura'in ni haramun ce ga kowane marowaci da mai riya warawar turmuzi an zuhuri
an urwata bin zubair an abdurrahman bin abdul qari qala yace sami'tu umar bin al-khattab radiyallahu anhu, naji umar dan khattabi Allah ya kara masa yadda ya kula yana cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza nazala alaihi wahyu, manala idan wahayi ya sauko masa sumi'a inda wajehi kadawawin nakhl, zaka ji kaman karan kudan zuma in ana masa wahayi. Wa unzila alaihi yawman, sai wata rana aka saukan masa, fa masakna sa'atan, muka jira dan lokaci, fa suriya anhu fastaqbala al-qibla wa rafa'a yadayhi, sai muka kawai ya fuskanci al-qibla ya daga hannunsa wa kala yace Allahumma zidna wa la tunqusna, Allah ka ƙara mu kada ka rage mu, wa akarimna, Allah ka karrama mu, wala tuhinna, kada ka kaskantar da mu, wa adina, Allah ka bamu, wala tahrimna, kada ka haramta mana, wa asirna, Allah ka fifita mu, wala tusir alaina, kada ka fifita wasu akan mu, wa ardina, Allah ka yadda da mu, warda anna, ka yadda da mu, ka karbi yaddan mu, ka karbi aikin mu, ka yadda da aikin mu. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah daraja da mutu Allah tabbata a gare shi yace unzila alayya asharu ayatu, an saukan mun ayoyi guda 10, man aqama hunna da kal janna, tu wanda ya tsaya akan su ya shiga aljanna, su ne innan ayoyi. Sun maƙara'a, sannan manzo Allah ya karanta qad aflahal mu'minun, haqiqa mu'minai sun rabauta, hatta katama asharul aya, har ya karanta ayoyi guda 10. Aya ta ƙarshe ulaika humul warisun, ce allazina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. To wannan shine karshen darasin mu na yau. Abin da makaranta daidai muka fassara dacewa ce daga Allah, abin da ya zama kuskure kasawa ce daga gare ni. Wa sallallahu wa sallim ala man talaqa al-qur'ana min ladun hakimin alim. Ban sani ba ko da tambaya. Allah muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka madaukaka, Allah dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ka san su, Allah ka biya mana. Marasa lafiyar mu na gida da asibitoci da na kan hanya Allah ka san su, ka san wahalar da suka sha, Allah ka sa kafara ce, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka inganta mana ita, Allah ka sa mu yi abin da kake so da lafiyar da ka bamu. Mataye da suke cikin gida suke fama da tarbiyya, Allah ka tallabe su, Allah ka karfafe su. Wanda suke da yara suke nema su kangare, Allah ka shirya mana da su, Allah ka dora mana su akan layi na gaskiya. Matayen da ba su da aure suke da niyyar aure, Allah ka ba su halin yin aure, ka ba su mazaje na gari. Mazajen da ba su da aure da masu neman ƙari, Allah ka ba su halin yin aure, ka ba su mazaje na gari. Mu da muke da iyalan, Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Yan kasuwar mu Allah ka sanya albarka cikin kasuwancinsu, Allah ka kame hannayensu ga barin riba. Ma'aikatan mu Allah ka sanya albarka cikin ayyukansu, Allah ka kame hannayensu ga barin harama. Ɗaliban mu Allah ka ba mu ilimi na tsoronka, Allah ka ba mu ilimin da zama sanadiyar tafiyar mu aljanna. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da imani, Allah ka kai rahama kabarinsu, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka ba mu gudurin tarar da su. Allah ka san mai albarka, ka fi kowa sanin ƙasar, ka fi kowa sanin alkhairan da suke cikin ƙasar, ka fi kowa sanin mata da marayu da yara da raunana da tsofaffi da miskinai da suke cikin ƙasar, ka fi kowa sanin masu mulkin ƙasar, waɗanda suke nufin ƙasar da alkhairi, ko a masu mulkin ƙasar, ko a 'yan ƙasar, ko a na wajen ƙasar. Allah ka san su, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka sa su fi ƙarfin duk abin da ya taso musu. Waɗanda ba sa nufin ƙasar da alkhairi, ko a 'yan ƙasar, ko a na wajen ƙasar, ko a masu mulkin ƙasar, Allah ka fi kowa sanin su, Allah ka yi mana maganin su. Idan suna cikin tsarin mulkin mu, Allah ka zara hannayensu, Allah ka mai da su 'yan kallo, Allah ka sa sai dai su ga ana yi. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma bi rahmatika ummana wa ala al-iman wal kitabi was sunnati tawaffana. Allahumma ahina su'ada wa amitna shuhada wa la tukallifna an tariqatil huda ya rabbal alamin. Allahumma ya sami ad-du'a ya mujib ad-du'a. Allahumma ya sami ad-du'a ya mujib ad-du'a. Allahumma hadha ad-du'a wa alayka al-ijaba wa hadha al-jahd wa alayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa bika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.